Lord Beats. So ashe rayuwa ne akai gini na gane, kaddara ce ta sa na je har gurin ki masoya. So ashe rayuwa ne akai gini na gane, kaddara ce ashe so sannan al'ajab ne. Na daɗe ina ƙaunar keken kike gane, kuma na bi dukkanin tarihin ki har na gane. Sai da ke zana kai ga gaci so cuta ne, na rasa ke tabbas sai makabarta masoya. Zuciya